ina al'ummata wanda kuka saba jin labarai na kala-kala. Masu kallon mu barkanku da sake saduwa da ni mai jin da tafi da haliru daga nan tashar Ataf Media. A cikin shirinmu mai suna taskar al'adu, shirin da yake zuwa muku domin kawo muku daɗaɗɗen labarai. Ba ku manta har ma da tatsuniya. Ku dai kawai ku kasance da mu domin jin wani labari muka zo muku da shi. Idan yanzu kuka tara da wannan shirin, kar ku manta ku yi following ɗinmu a kafafen sada zumuntar mu kamar YouTube channel ɗinmu, Facebook, Instagram har ma da TikTok domin kasancewa da Ataf Media. Ku biyo ni domin jin yau wani labari na zo muku da shi. Na zo muku labarin wani makwabta guda biyu wanda ɗaya talauci ya ishe shi sai ya ce bari in yi alula in yi sallah domin in roƙi Allah ya bani fan 100. Ai kuwa ya alula shi ya sallah daga hannu ce Allah ka bani fan 100. Allah na roƙe ka in ka bani fan 99 Allah bana so. Allah ni dai fan 100 nake so. Ashe makwabcin shi ya laɓaɓe a lungu. Ai ko shi ko makwabcin nan sai ya ɗaure fan 99 sai ya cillo wannan mutumin. Sai ya ce Allah na gode maka, Allah na gode maka, sai mutum ne ya ɗauka sai ya irga. Da ya ɗauka sai ya irga sai ya gani fan 99 ne. Kuma fa shi ya ce ma Allah wai idan bai kai fan 100 ba baya so. Shi ko makwabci ya laɓaɓe yana ta jira ya ji zai dawo mai da kuɗinsa ko ba zai dawo mai da kuɗinsa ba. Sai ya fara murna ya ce Allah na gode maka. Da dai na ce in ka bani fan 99 ba na so. Amma yanzu yanda ka bani wannan 99 kai za ka cika min ta zama 100. Aiko sai ya sa abinsa a aljihu yana ta murna. Sai makwabci ne ya zagaye ce bani kayanta sai ya ce me zan baka Allah na roƙa kuma aka jeho min kuɗi. Sai ce to ai ni ne nan na jeho muku na kulle fan 99 na wurgo maka saboda ka ce in bai cika fan 100 ba baka so. Sai ya ce to Allah na roƙa kuma shi ya bani don haka ba zan dawo maka da shi ba. Aka fara tiri ya ƙi dawo mai da shi. Sai ya ce wai sai dai su je gun mai gari a karɓar mai kuɗinsa a bashi. Aiko sai ya ce a ni in je gurin mai gari a wannan ɗarin ba ni zuwa. Sai ya ce to ga rigar sanyi. Sai ya bashi rigar sanyi fa sai ya sa. Sai ya ce to ka san dai mai gari ba a zuwa kai ƙara gurin shi sai an bashi kuɗin ƙara ko. Sai ya ce nawa ne? Sai ya ce fan 1. Sai ya ce to ga fan 1 na baka. Sai ya ce to alhamdulillah na gode fan 100 ta cika cif. Ai kuwa suka tafi tiri aka ji mai gari ya kan ku aka wurjan. Sai ya ce ai ƙara muka shigar. To ku zauna me ya faru? Shi wancan makwabci da rugo fan 100 sai ya ce ƙara na kawo. Shi kuma wancan da aka kawo ƙara dama ƙa'ida ce sai ka shigar da kuɗi sannan za ka shigar da ƙara. Sai ya ce to kun gama shi da ya kawo ƙarar ma ba shi da kuɗi. To gashi ni na biya kuɗin shigar da ƙara. Sai aka ce to me ya kawo ku? Sai ce mai gari makwabcin nan nawa ne ya sallah yana ta addu'a Allah ya bashi fan 100. Allah in ka bani fan 99 ba na so. Inda na fi son fan 100. Ni ko sai na daure fan 99 sai na wurgo mai. A madadin ya dawo min da abuna sai ya naɗe ta ya sa aljihu. Sai ya ce kai wani haka aka? Sai ya ce haka aka yi ni dai na zo na yin alula ina ta sallah. Na ce Allah ya ban fan 100. Allah ya ban fan 100 in ya bani fan 99 ba na so. Sai aka wurgo min da fan 99. Sai na ɗauka na ce to Allah yanda ka bani fan 99 ɗinnan kai za ka cika ya zama fan 100. Ina fitowa ni kuma na sa a jakata a aljihuna. Ya ce ranka ya daɗe yanzu wannan mahaukaci ne ta iya yiwuwa ma ya ce kuɗin da na shigar da ƙarar nan shi ya bani. Shi ka wakwasi sai ce wallahi shi ni na bashi. Sai ce kun ji ko ba shi da hankali. Sai ya ce ranka ya daɗe wannan suwetan ma yana iya cewa tashi ce da karɓa ce wallahi ita ma ta wace. Sai mai gari ya ce a baka da hankali ɗala tashi aka kori ƙara. To masu kallon mu. Me kuka ɗauka darasi a wannan labarin nawa? Ga shi ɗan ƙarami, ga mahimmanci, ga darasi, ga cikakkiyar ban dariya. Me kuka ɗauka a kai? Za ku samu a comment ne ko ni ma ɗan faɗa muku? To amma dai ku fara samun a comment section kar ku manta. Ku bibiye mu a shafukan sada zumuntar mu kamar YouTube channel ɗinmu, Facebook, Instagram har ma da TikTok. Kuma na ga kamar an ce ma har da X. Haka Oga Tiki ya ce.
maza maza ku biyo mu. A madadin abokanan aikina da suka taimaka shirin ya izo gare ku kamar su Oga Kamal, Oga Nura da sauransu, ni mai jidda tafi da halliru nake ce muku mu huta lafiya.